Khalid. Ko zai rasa numfashi na alkawarin ki ba za na shiga ba. Kalmomi zuciya ta saka na faɗi su da baki, sanadin ki fagen so na kusa ki yoyi na ɗauki. Ba na gajiya daga sanda nake jimiri na jiranki, zuciya cikin kofa na kulle da akwai ajiyarki. A kalamai da akwai sayari a cikin muryarki, kan san kina zan masa dauke mai babban kaki. An ce na guje miki naki, so na nuna ki. Ra'ayi a tafarkin soyayya ke ce na yi sama, wata in ta nufo ni da soyayya zan ce mata koma. Na kasanta da keke aminta kan bani ba rama, daga sanda na ganki cikin raina ciwo ke kafa ma. So ni da shi daga nesa yake zai tashi ya girma, karbe ni kisa na adama hannu na kama. Kulla kan so na zama kurma har na zauce ma, da idanu ban bar nasara fusakarki na kalla. So ba ni karki ya hani na yau miki maula, aniyata ke in samu a gari na yi shela. A naɗa min gwarzon namiji duk inda na bulla, darajar so tunikin zarce a saka ki a talla. Lafizan so bunki na bulla ce min madalla, mawadaci ya tara kala share min kwalla. Wani ya gan matar da ke makurar nasarata, mi fara kwa soyayya zai zan mini cuta. Zan damɗe miki alkawari ba zan miki cuta, so ne zuciya ta kama ya zarce akwata. Ke ce kin ka zamo direba ma din tafiyata, so ya rufe duk mashigata ya zan mini cuta. In har kika zan mini gata zuciya ta huta, a guri na so ya zarce wani yayi kwatance. In ba ke zuciyata to ya za ta kasance. Burina kalmomin so na faɗa ki amince, a cikin mata na duba ke ɗin fitila ce. Mai kyau zuciya har fuska kuma kin iya zance, ke ba mai sani na mance dan na tantance. Ya tambata ke ta dabanci mai kyan sura ce, ke ce kin ka zamo zaɓi so ya mini rumfa. Na doso ki da alkhairi daure ki karɓa. Khalid.